他把他破坏的不是人生，就是你要弄个事，我不能不给你。Aje dah jama. Aye salati. Aye kami sudah sahara tu sahara kita pun salati. Aye salati. Tadi kata jama. Tadi mana? Oh kuzaura lah. Aulang sahara tu. Dawai. Dahami. Sahaki. Dibuta lagi. Lakada bahagia. صلي على سيدنا محمد الفاتح لما أنغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد للي يورانا الجمعة وندي زما دغه cikin jumo'in da bazamu iya mantawa da shi a tarihin rayuwarmu ba shine na ganin Allah mai iko ya ikon sa dan autanmu aminmu yayi aure wannan rana iya wannan abin da ya faru a cikin ta kawai ya ishe ni farin ciki da murna insha Allah sai dai ko abin da zan iya cewa Allah ya ba su zaman lafiya
ya ba su hakuri da juna ya kuma huwace musu abin da za su ci su sha su sutura a cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ne da godiya lafiya jama'a da suka lafiya wannan wuri. Eh to alhamdulillah jama'a dai dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa aljama'atu rahmatu. Eh su jama'a rahama ne sannan duk lokacin da kaga ka dabbaka wani abu na alkhairi kaga jama'a sun zo gurin to ka sheda abun ya karbu ne daga gun Allah. Kuma su yanda suka zo suka amsa kiran gayyata na daurin auren kaninmu to sai mu ce muna godiya Allah ya saka ya musu da alkhairi Allah kuma ya komar da kowa gidansa lafiya Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasar mu baki dai bijahi rasulullahi to daga karshe ko kana da wani shawari na musamman ga wadannan ma'aurata guda biyu eh shawari ɗaya ne zuwa biyu a na farko dai shi aure in aka ce aure to ya kamata mu san cewa ibada ne duk rayuwar da aka ce maka kuma ibada ne to ya bambanta da wani rayuwa wanda ba na ibada ba domin shi a cikin rayuwar ibada zaka ga abin da ya daidai da son ranka zaka ga kuma abin da bai daidai da son ranka ba to don haka duk abin da zai iya kullowa na alkhairi ne sai ka rungume shi hannu bibbiyu na sharri ne kuma sai ka asalin nemi Allah ya sa maka taimakon sa ciki ya baka kaci wannan jarabawa sabila da haka su yi hakuri da juna su asalin mu'amalanci junansu watawasau bil haqqi watawasau bis sabri na duk lokacin da ya zama na in daya ya bata ma daya rai to dayan ya rira shi dayan sannan kuma ya da nasihantar da shi insha Allah wannan shine ina gani a dan takeice abin da zamu iya cewa akan auren wannan dan aure na insha Allah
Oh, no, my eyes.